Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A kasancewar ga zaɓe ya kusa, 'yan takara sun fito a dukkan matakai, tun daga matakai na 'yan majalisar jihohi da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da gwamnoni da kuma 'yan takarar shugaban ƙasa. Kira na gare mu shine mu ji tsoron Allah tsakanin wanda za a zaɓa da wanda zai yi zaɓe. Wanda duk ya san bai cancanta ba, don Allah kada ya tsaya takara. Ka kuma duk wanda ka san bai cancanta ba, don Allah kada ka zaɓe shi. Mu zaɓi wanda suka cancanta a kowace jam'iyya suke, a kowane mataki suke, domin yanzu Najeriya muke so mai inganci, Najeriya muke so mai zaman lafiya, Najeriya muke so mai tsaro, Najeriya muke so mai alkhairi. Allah muna roƙonka ka shiga cikin lamarinmu, ka zaɓa mana shugabanni na ƙware a kowane mataki, waɗanda za su inganta mana tsaro da zaman lafiya da tattalin arziki da kyakkyawan zamantakewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.